A yau zan nuna muku yadda za ku yi converting kowane irin website zuwa application kuma ku sauke shi a cikin Android phone ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. Wannan abin zai taimaka muku ƙwarai da gaske ga mutane masu yawan mantuwa idan mun ba da link ko ka samu wani link na wani website kuma ba ka son ka manta shi, to abin da za ka yi kawai sai dai ka yi converting ɗin shi zuwa application ko da su ko ba su da application ka sauke shi a Android phone ɗinka don duk lokacin da ka zo za ka yi amfani da shi kawai ka buɗe shi ka yi amfani da shi tamkar application. Wannan zai taimaka muku ƙwarai da gaske kuma na ce ya kamata dama in yi shi dalla-dalla ku ga yanda zan sauke arena.ai saboda kun san ba su da website amma ya kasance kai kana da mallakin shi a matsayin website ko kuma misali kamar su aistudio.google su ma kun ga ba website in ba Gemini ba amma kuma yana da matuƙa abubuwan da babu su a cikin Gemini wanda ya kamata a ce kana buɗe shi kana amfani da shi a koda yaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba yau zan nuna muku dalla-dalla ku biyo ni a sannu har ƙarshen wannan bidiyon. Farko za ka buɗe browser ka, idan ka buɗe browser ka kamar haka za ka shigar da sunan wannan website ɗin ga shi nan zan rubuta shi kamar yadda kuke gani ga ya nan sunan shi, bari in cire muku yadda za ku ji daɗin karanta shi kamar yadda yake haka. Kuna gani appcreator24.com shi za ku shiga haka, da kun shige shi zai buɗe muku kamar haka. So bayan ya buɗe muku kamar haka abin da za ka yi shi ne idan ba ka da account sai ka yi register da su, idan kuma kana da account sai ka shiga kawai. Ni na taɓa register da su saboda haka ina da account ga nan zan yi sign in. Idan kai sign in zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar haka kun gani ai a haka pejin sai yake kamar kwamfuta sai ka ɗan zumo shi haka. Kamar yadda kuke gani haka za ka karanta abin da suka ce yawwa. So abin da za ka yi a nan gurin sai ka zo gurin app kamar yadda kuke gani ga wani guri nan da aka ce app nan gurin sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka ga application ɗin da kake da su, in ba ka da su kuma a nan so ga wurin da aka ce create app nan gurin, ni da yake already ina da waƴansu guda biyu da kuke gani so shi yasa kuka gan su. So ga wani gurin da aka ce create app sai ka taɓa shi haka zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka kana yi kana ɗan zumo shi haka so abin da za ka yi a nan gurin su ma AI gare su amma mu za mu yi manually ne kamar yadda kun ga sun sa try our AI to create your app. Na san wannan in ka taɓa shi kuɗi ne saboda haka kai abin da za ka yi kawai abin da za ka yi application ɗinka wanda kake son ka yi wanda zai sauka a cikin waya yanda ba ka son ka ringa amfani da browser ko da yaushe ya kasance yana kan wayarka in Android gare ka shi za ka yi amfani da shi. Misali kamar yanzu za mu yi na arena saboda haka kawai zan rubuta arena kamar yadda kuke gani arena AI kamar yadda kuke gani na shi zan yi arena AI. Kuna gani? So saboda haka idan kana da logo kuma da za ka sa sai ka yi selecting a nan gurin. Idan kuma ba ka da logo sai ka bar shi. Saboda haka a nan gurin sai ka rubuta me amfanin AI ɗin da za ka yi ɗin sai ka rubuta misali ni zan rubuta description ɗinsu na arena ɗin. So in ka je ka ga dama ka kwafo na arena ko kuma ka sa ko ma me ka ga dama ka sa kawai. Kamar yanzu misali zan koma arena kamar yadda kuke gani sai in je gurin in buɗe website ɗin arena AI arena.ai ɗin nan da muke amfani da shi so ga ya nan zan buɗe shi kamar haka. Idan na buɗe shi kamar haka so kun gani wannan AI ɗin dai abun nan ne benchmark app ne saboda haka ina iya kawai in description in sa duk abin da na ga dama kawai in sa. Misali abin da zan yi sai in dawo nan gurin description in sa ko me ka sa ba laifi ba ne ba kawai. Zan sa kawai all in one misali all in one kawai zan sa AI generator. Yawwa kamar yadda kuke gani na sa arena.ai ɗina all in one AI generator nan gurin kuma logo ɗin sai in selecting. Ka ga dama ka sa duk hoton da ka ga dama. So ni na je na yi screenshot ɗin logon su arena ɗin kamar yadda kuke gani gashi na yi selecting wannan kuma gashi zan kawo shi. Saboda haka na kawo nawa logon kamar yadda kuke gani ko hoton ka sa lafiya lau ne so sannan sai ka danna wannan next ɗin. Kuna gani gashi nan na danna next to yanzu nan gun aka ce min in selecting yanda nake son style ɗin application ɗin nawa ya zama ga su nan kala kala. So na ga dama in selecting ko wannan black ɗin
ko ma dai wanda ka ga dama kawai kai selecting. Ni zan yi selecting wannan black ɗin, saboda haka gashi sai in danna next. Da zarar na danna next, sai kuma nan aka tambaye ka me ya website ɗin naka yake, shin na chatting ne ko kuma web app ne? So kun san dai already dama Arena.ai ba su da application, to website ɗinsu ne nake son in maida shi ya zama app don ya sauka a wayata. Saboda haka sai in yi selecting wannan web app ɗin, kamar yadda kuke gani gashi na yi selecting ɗin shi. So a nan gurin sai aka ce min in sa misali title ɗin website ɗin, misali sai in sa Arena, kamar yadda kuke gani. Ina iya sa Arena AI ko kuma in sa Arena kawai, duk wanda ne lafiya lau. Arena AI kawai. Kuna gani? Yanzu nan kurin kuma sai aka ce mini in sa sunan website ɗin, to sai in koma can Arena.ai ɗin wanda na buɗe pejin su. Kun ga wannan gurin da AI browser ce inda website ɗin zai yake. A nan gurin sai in kwafe shi. Sunan Arena.ai ɗin shine website ɗin nasu. Sai kuma in koma can kuma app gesa ɗin nawa, kamar yadda kuke gani. Sai in koma inda zan yi app creator ɗin 24 ɗin nawa, kamar yadda kuke gani gashi gurin web page ɗin nan. Sai kawai in yi pasting Arena.ai ɗin kamar yadda kuke gani haka. So yanda yake haka kawai sai in danna next. Kuna gani? Shikenan. Me suka ce? The application has been created with the data you entered. Suna yin application ɗin da na yi ƙoƙarin in create an gama min shi. Saboda haka da data da na bada kenan. So sai in danna nan go to app manager. So kamar yadda kuke gani gashi. So sai in zoomo shi haka da yake kun san yadda abin nasa yake. So wannan link ne shine zan yi downloading application ɗin nawa, kamar yadda kuke gani. Sai in taɓa shi. Ga yanan kun ga yadda app ɗin nawa yake. Aka ce app is not available. Sai na jira, kamar yadda kuke gani gashi an ce a layi ake bi saboda kyauta ne ba biya ake ba, kuma yana da daɗin amfani. Amma kun ga yadda zai kasance da logon nan da komai. Kun ga yanzu da zan jira ɗan minti, ba ma mintuna ba ne ba, da na yi refreshing zan ga an ce saura mutum uku. Kun gani? Kun ga saura mutum uku. To haka zan ɗan jira kaɗan. Shi kenan sai in yi downloading application ina ya sauka kan wayata. So kun ga duk lokacin da zan shiga Arena.ai ba sai na shiga wata browser ta ba. So duk wani website da muka baku inda ake amfani da wani AI, za ku iya bin wannan hanyar duk ku sauke su a kan wayarku. Yanda kawai da kun tashi kawai zai zama kamar app ne za ku shiga, hankalin ku kwance ku yi amfani da shi ko da yaushe. Zan ƙara refresh in ga saura mutum da kun ga application ɗina ya zama ready. Kamar yadda kuke gani, application ɗina ya zama ready. Saboda haka me zan yi? Sai dai kawai in yi downloading ɗin shi kai tsaye a cikin wayata. APK ne na su Android, masu Android kenan. Sai in danna download ɗin nan. Zan jira ya yi downloading, kamar yadda kuke gani gashi na danna download. Kun ga an ce min in yi downloading ɗin shi. Sai in danna download anyway. Wannan ba matsala ba ne ba, tunda na san abin da na yi kawo. Saboda haka ba wani harm a cikin shi. Kun gani ga yanan downloaded ya shiga. Sai in buɗe shi haka. In na buɗe shi zan ga gashi nan a cikin wayata, kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai in yi installing ɗin shi, in taɓa shi haka don in sauke shi. Kun gani lafiya lau yanda kuka san su suke da shi. Sai in danna install. Ga yanan zai sauka kan cikin wayata. Yana installing yanzu. Za mu ɗan jira ya gama installing, kamar yadda kuke gani. An ce in ma yi scanning ɗin shi. Sai in ce to scan. For security ne na Google Play Protection na cikin wayata. Saboda ga yanan yana scanning, zai ga ko akwai virus ko babu virus. Saboda haka da ya gama scanning zai gaya mani application ɗin lafiya lau yake. Saboda su inda ake generating application ɗin ba su da damuwa, kuma ya daɗe ana amfani da shi, kuma ba sa sa mana talla a cikin application ɗinsu. Saboda haka kun ga gashi yanzu ya ce min this app looks safe, bai da damuwa. Sai in danna kawai install. Gashi nan zai sauka a cikin wayata yana installing. Yawwa. Yanzu kuna gani an ce app installed. Ga yanan still da wayata ce take scanning ɗin shi, wanda ba damuwa ba ne ba shi ma. Da ya gama zan buɗe shi, ko ma bai gama ba zan iya buɗe shi. Amma dai za mu ɗan ba shi lokacin ya gama, sannan sai in shige shi in buɗe shi. Ku ga kawai ba ruwana da shiga browser yanzu. So haka duk wani website da muka baku na AI wanda ba ka son kullum ka rinka shiga browser, ko kuma ba ka son ka manta website ɗin ko sunan shi, kawai sai ka download ɗin shi ka ajiye shi a cikin wayarka a matsayin application. Yanda kawai da ka tashi sai ka rinka shiga cikin. Ga kamar ga yanan ya gama yanzu. Komai an good bai da virus, bai da komai, bai da talla, bai da komai. To haka sai in danna wannan open ɗin kawai, sai in shige shi. Kamar yadda kuke gani, ga yanan na buɗe shi. Kun ga yanan ya zo min da logon Arena. Yawwa.
zan ba da notification in ina so, in ban so zan ce wannan. To kuna gani gashi zai buɗe min Arena kai tsaye cikin wayata. Ga nan yana loading. Yanzu zai buɗe ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa, saboda haka yanzu kuna ganin gashi ya buɗe min Arena ɗina. Hankali kwance, yanzu da na shigo zan dinga amfani da shi a nan ciki. Gashi kamar komai gashi yanda kuka san me, zan yi login in a nan gurin. Yanzu dai komai kuna gani Arena ta na nan ciki. So yanzu mu koma wayata, za ku ga gashi nan a nan ya sauka. Kuna gani gashi nan? Kun gani yanzu ina da Arena ɗita a ciki ba tare da na dinga shiga browser ba. So abin haka yake, ba wani wahala. Da ka tashi kawai za ka buɗe shi, zai buɗe maka kamar haka. Za ka yi duk abin da ka ga dama a yanda kake a cikin browser, kuma kana tare da abinka a koda yaushe. Kamar misali yanzu kun ga under direct chat misali haka. Da na zo zan danna, zan selecting model ɗin da nake son zan yi amfani da shi. Misali ace zan yi amfani da Gemini Pro kamar yadda ake amfani da AI Arena kamar yadda kuke gani. Amma hoto zan yi generating gashi zan taɓa shi. Sannan zan selecting wanne model zan yi amfani da shi. Ga su nan kala kala su Gemini Pro su waye. So duk wani website da muka baku wanda za ku rinka amfani da shi a browser, kun ga dama ku maida shi a cikin app ɗinku, ya kasance a cikin wayarku a matsayin app don ku rinka amfani da shi ta wannan hanyar da na baku. Yawa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma daga yau za ku fara amfani da wannan damar don combating application ɗinku, don combating kowane irin website da ka ci karo da shi, ko naka ne ko ba naka bane ba, zuwa Android app kuma ka installing ɗin shi a cikin wayarka. Sai mun haɗe bidiyo na gaba. AI with Upar.